dawowa da koyar da Forex a karo na gaba, misali ma akan abin da ya shafi wannan binary. Yau a nan za mu taɓa da yawa. Muna so mu nuna mutane ta yadda za ku gane yadda ribar ku take da faɗuwar ku idan kuna yin binary deriv kenan. Wato zan nuna muku yanzu yadda abin yake. Da farko dai kun ga nan gurin wannan kuso ɗin za ku fito da shi. Idan kuka fito da wannan kuso ɗin sai ku zo ku kwatanta, kamar misali nan inda muka sa order a nan gurin, sai ku duba sai ku riƙe shi a nan da hannunku na hagu, sai ku jawo shi nan, ku jawo nan gefen da hannun dama. Yawwa ka gani? To yanzu in ka kawo shi haka misali, ko nan gurin, in ka kawo shi nan gurin, ka ga nan gurin za ka ga daga gefen nan ya sa 8/62.7639. to ya za ka yi ka gane? Abinda za ka ɗauka a nan wurin shi ne wannan 62 ɗin nan shi za ka ɗauka, sai ka zo ka samu calculator, sai ka samu calculator sai ka shiga, sai ka rubuta 0.20 sai ka sa times 62, kaga ya baka 12. Wannan 12.4 ɗin nan shi ne ribarka. Haka zalika in ka juya nan wurin haka, in ka tashi za ka ɗauki loss, shi ma ga za ka yi shi ma ga za ka in ka fito da kuso ɗin misali, in ka ɗora shi a kan nan sai ka ja shi sama haka, sai ka sa SL. kaga yanzu in zan sa SL ɗina misali, in zan sa a nan ya bani 15, wannan 15 ɗin. To wannan 15 ɗin da ya bayar shi zan nuna muku kamar yadda yanzu za ku gani. Bari in nuna muku yadda abin yake. Yawwa bari in nuna muku. Ina zuwa, bari in nuna muku. To ya nuna 15 misali, bari in ta gani. Yawwa bari in shi ɗauko wannan. Yawwa bari in amfani da shi. Yawwa ka gani wannan 15 ɗin da za ku ɗauka da ita za ku yi amfani. In ka ɗauki wannan 15 ɗin sai ka yi amfani da ita, sai ka zo ka yi lissafi a nan wurin kamar yadda na yi ɗazu. Wacce wannan profit ne sai mu haka sai mu sa 15, kaga ya baka nawa $3 kenan. Wannan shine loss ɗinka. To wannan shine ta yadda za ka gane profit ɗinka da loss ɗinka a binary insha Allah. To ku ci gaba da kallon mu a tashar mu ta Forex, saboda ko da nan gaba wani update ya zo insha Allah za mu turo muku da shi yadda za ku ji kasuwancin ku cikin sauƙi da samun nasara insha Allah.